an ji kunya kun zo gwangjanjan da ku kowa ya zo cin ɗa'ami tun mahaifina yana da rai ba a taimake shi ba a yi man rana ba sai da ƙasa ta rufe mar ido sai a zo a tara ƙartai a ta hira don me za ka zo kana wulaƙanta mutanen da suka taru don siyo ba su Sungumin rama tsiyar kaseren shuka agudu da yake mai fafutukar sai da kadarar ban takaici. Assalamu alaikum jama'a, wannan masallaci da kuke gani na mahaifina ne, to yanayin rayuwa rashin lafiyar ta magani ya cinye. A kasuwa yake inda mai bukata ba mu da komai. Ya karci ƙasa ya ku karkatar da kunnansa yana shirin cefanar da masallacin juma'a. Zan lale naira 50,000 in baka. Ka bar magana sayar da masallacin nan. Kai da Allah rufe mana baki yaushe ka san kuɗi. Wannan masallacin da shi na dogara, da shi zan yi arziki. Hanyar da ka biyo ka bi rauniyar hanya. Ni kam shaida ne. Mazhabar Imam Malik muke bi. Akwai hubus, akwai anta wa aqibaka. Sani ko mallan ya karanta. Ni ba jahili bane, a kulumu ne makaranta. Kuma bokon nan na karance ta daidai gwargwado. A Bayero University a nan ne primary. A dawo kan maganar karata da aka yi. Minti 10 yayi mun kaɗan. Minti 10 ba zan iya da minti 10 ba. Mai sana'a Investment Nigeria Limited su suka ce mu zauna mu kalli shirin tsaf kunnen kashi. Maganar sai da masallacin nan ya kamata ka manta da ita. Masallaci ya zo a kurosin kan titi. Me kake nufi? Kamayya. Me kake nufi? Kamayya. Kai. Ai na gaya ma wata ranar kada ke shira ma zai. Ya kai haƙuri. Ina gaya miki ki saurara. Sai na kashe miki aure. Muris. Kamar yaya? Gidanta zan je in kwana. Tabbija. Duk rashin mutuncin ka taba zuwa tsakiyar kasuwa ana kasuwanci kai kashi a tsakiyar kasuwa ka taba yi. Kwayin ɗin ka ya ƙone. Fatan hankali ya kaura daga gurin ka ko? Ke idan ka nuna min yatsa sai na karya yatsan na sa a baki na cinye na tobar da kashin. Ashe mai ya ce ke kenan. Daban wahala wajen gane farin farar tinkiya kunnen kashi. Sai na kake ma aure. Yanzu tan katu da kai ka sako jallabiya ka ce zaka kwana mun a daki kawai saboda ina auren kanwarka. Ayya daga baya kenan. A yan iskan wannan zamanin ko na baya kai waye kai. Tun ina ciki ake sallah da ni. Ke Hasiya. Ke ta ba. Kwatance baya yi wa magera gama sai ga idan ta gane baduku. Yauwa Allah ya kwace neman kowa a sake sabon nema. Kunnen kashi. Barin tatso kyau na ina da kyau Sosai ma. okay tu Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan kasa ta rufe idan Alhaji shine zaka ci amanar sa. ke ma kin ci amanar babanmu. Ya wallahi yau sai dai Ai wacce za a yi Allah ya zaki min haka. Kin ga kake min haka dan Allah dan Annabi. Ki tsaya dan girman Allah. Na sha tablet. Mashirin shirin shiryawar shirin dan Isiya Abdullahi, mataimakin mai bada umarnin shirin Hamisu Yusuf Ayaki. Fita da sahalewar bada umarnin shirin yana zuwar muku kamar haka. Musa mai sana'a. Duk wanda ya fi ni arziki sai neman asara. Wake baka ci wake baka sha ne. Babu. kai wannan yaro ba shi da mutunci. Yaro sai ka ce tubabbe. Ni kuma zan tura 'yan sanda a kama. Kunnen kashi.